ka je gurin gobe da yanki sai ke ba da dubu yawwa Allah sarki kai kai mutuniyar kenan ana ta dan girki ne wallahi wadansa an dore yadda bara ai an yi daidai haka an yi daidai wallahi ni tambi ike mana saboda irin tausaya miki da nake irin wannan kanki na rayuwa lokacin da za a aura miki bawan Allah nan iyayenki yaji ne baɗo masa da yajin daddawa idan su yi nufi kuma ba su shi ne ki da kawai Allah sarki ba sai shi ke ba magana iyayenki gado in dai haka ne ni zai hana ni maja a haɗa ƙarfi da ƙarfi maja kuma mana ifa ne Allah sarki haba abin da ya sa tun nan da na ganki a tabo nan kwana biyu ƙara zukewa kike abincin na rorowa ake kawo dukkin fada babu sutura ba dan kayan shafa kayan ado na yan mata irin dan kwababban abin da suke kwaba a babu kinga inda zaki da a yi maja ma haka ne duk nan da na zo na ganki din nan nan Allah sarki sai a samu a ɗinka miki kinga super charas aka ɗinka miki super charas irin wani babban wani irin wannan alawayya ne 150 ake sai da wannan Allah kuwa ita kuma super charas din da naje gurin Alhaji Ibrahim na kwari Alhaji Ibrahim dan birni wallahi kici ya haɗo min gangariyoyi ba za ka kawo mu ya ba zan kawo miki ba ni kana ba zan kawo miki ba idan kin ba da kai buri ya hau ina zuwa magina ne so suke su dan rushe can barin a hawa a to ai ba sai kai magana ba ka zo mu shiga gida mu dan san wane kuma Allah kai ka zo mu shiga kai ya ina ga ni zan shigo ai kayan gara ne nake yau da ma na biya ta gidan babaci kaji na da yaba baure